sukayaba sera hale kona zabe sana jama zo gazabe ka ado me haka kanda mo zalu ma ado me haka kanda mo zalu ne umalo dai ya zale yunga dagu ba ga lalage nya ko bo me ba Salikin gadao baba yakubo dan iyan bele ne o marmara iyan kawe ba tutan fashion ta ma bajin gwamna dan iya gwamnatin mutan gare na bakin gare tutan fashion ta ma bajin gwamna dan iya gwamnatin mutan gare na bakin gare a aga kai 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 don bazo zaga zaka ba alina a aga kai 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 She dey gido ne waje umaru dai ya zalin wani dan zaliki da gidon kwado shi dey kullu ido ne waje umaru dai ya zalin da abin biki akan ye biki da abin biki akan ye biki ya kuje gaza dan ta guda umaru dai ya zalin shiga wani akwai rashin hankali wani akwai rashin hankali sayyati ina adamu maza ka dauko ba1a a mare sande makalan nangula 280 makalan nangula adamu direba ya jawo mota sai dan iya ya shiga ya zauna kwanga dan iya akwai kwaljine inda ya shiga motan nan kai ranan rabi soja ne shi to ranan rabi hakimi ayaje shi ranan suka gaishe shi dan iya ba kaya ba kana yaje giya da can suka gaishe shi dan iya ba kaya ba kana hukum madan bace dan iya umar laihin ka guda kaya wa misa kai da bin ka guda kaya wa misa idan ka
lukulon akale don hakana na ye hakana tahe akada bam magana kada bam mota kada ban shire kada ba kai mota kada ban shire kada ba a in bayan dan iya me sau alaikum muhammad da dan madami koni ban ga wa